Suffix wasu haruffa ne da ake liƙawa a ƙarshen kalmomi domin sauya ma'anar kalma. Misali, kalmar auction tana nufin gwanjo. Idan aka ƙara mata haruffan EER za ta koma auctioneer. Haka ma ma'anarta zai sauya ya koma ɗan gwanjo. Don haka haruffan EER suna nuna cewa mutum yana da alaƙa da wani abu. Misali na biyu, kalmar help tana nufin taimako. Idan aka ƙara mata haruffan ER za ta koma helper. Haka ma ma'anarta zai sauya ya koma mai taimako. Don haka haruffan ER suna nuna cewa mutum yana aikata wani abu. Sannan kuma ana yin amfani da haruffan ION a ƙarshen kalma domin samar da suna daga cikin kalmar aiki, wato mayar da kalmar verb ta koma kalmar noun. Misali, kalmar celebration an fiddo ta ce daga cikin kalmar celebrate.